Assalamu alaikum. A yau insha Allahu a wannan bidiyon namu za mu nuna muku kamar yadda muka faɗa a last bidiyon mu za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da MetaTrader 5 da duk wani object na cikinta da aikinsa. Insha Allahu a yau za mu nuna muku yadda wasu abubuwan suke aiki a cikin MetaTrader 5, yadda za ka fito da currency ɗin da za ka yi trading da su. Ya danganta da abin da kake buƙata ka yi trading a kansa. Wani ma za a ga abu ɗaya yake trading shi kaɗai zai fito da shi sauran ya delete ɗinsu. Insha Allahu za mu nuna muku cikin sauƙi hanyar da duk za ku bi step by step, so ba tare da wani matsaya wani bayanai dogaye ba. Kowa zai je kan, yanzu dai za mu je kan MetaTrader 5 ɗinmu mu ga yadda abubuwan suke aiki. Za mu shiga kan Meta 5 ɗinmu kamar haka. Kana shiga kan Meta 5 ɗinka kamar haka sai ka duba cewa abubuwan da ta nuna kamar haka. Idan kuka duba da za ku ga abu nawa ne 1, 2, 3, 4, 5, 6 gani ba su cika ba complete. So duk za ka iya fito da su complete ɗinsu. Misali idan kana so ka fito da duka currencies ɗin da kake so ka gani, ko kuma wannan mai volatility ne ba mai currency ba, za ka fito da gaba ɗaya step ɗin da sauransu ɗin crash duk za ka fito. So za ka taɓa ka zo sai ka taɓa wannan alama so ba kana taɓa ta kamar haka za ta nuna ma kamar haka. Idan kuka duba za ku ga kowanne za ka taɓa kai clicking a kansa zai nuna abubuwan da ke kunshe da shi a ƙasa. So kamar haka idan kuka duba volatility indices ɗin nan, idan kuka duba za ku ga ya fito da wayannan abubuwan a nan a ƙasa. So muna tattaɓa su za su fito a kan can screen na dashboard ɗin. Misali haka kowanne ya je kenan. Haka kazalika nan wannan boom crash shi ma gashi duk za ka tattaɓa. Step index ma gashi, range break shi ma gashi idan ka taɓa shi ma kana tattaɓawa duk za su je. Idan kuka duba kowanne mun shigar da shi can. Za mu ga cewa a nan gaba ɗaya kowanne mun shigar da shi. Idan kuka tattaɓa za ku ga ba wanda zai sake motsi saboda already ka shigar da shi. Idan ma baka ga wanda kake so ba za ka iya taɓa nan kai search, akwai shi zai fito. Idan ka fitar da shi za ka gan shi, sai ka dawo baya ka danna wannan alamar sai ka yi kana yi baya za ka gan su sun fito. Idan kuka duba za ku gan su suna gaba ɗaya abin da muke tafiya da su complete za ku gan su. Idan kuka duba su ne cinya complete ɗinsu. To misali yanzu sai ka ce wannan za ka yi misali wannan number wannan volatility 25 shi za ka yi trading. Za ka iya taɓa shi kansa haka. Misali in ka taɓa shi zai nuna ma kamar haka. Idan kuka duba volatility shi ne wanda ka taɓa. New order masu hali idan za ka yi buy ko sell. Chart ɗin idan kana so chart ɗin kuma properties ɗinsa, market statistic ɗinsa, sannan advanced view mode ɗinsa. To misali yanzu a nan sai ka ce chart ɗinsa kake so ka gani. Za ka shiga kan chart, kana shiga kan chart ɗinsa zai buɗe ma. Idan kuka duba ga chart ɗinsa idan kuka duba shi chart ɗinsa, wannan shi ne chart ɗinsa. To sai mu dawo baya ga su dai kun ga yadda ake fito da su gabaki ɗayansu haka. To sai ka ce gaba ɗaya ba ka san ganin su guda ɗaya kake so kake son gani, za ka yi deleting ɗin sai ka zo daidai yadda ake deleting ɗin kenan. Za ka taɓa wannan alama kamar big ɗin haka sai ka taɓa. Kana taɓa zai nuna ma wanne kake son ka yi deleting, sai ka danna wannan yan sake danna alamar deleting sai ka taɓa ta kamar haka. Zai nuna ma cewa all kake so ka yi deleting ko kuma a'a akwai wanda za ka yi selecting ne a nan. Misali kamar haka daga kan duk wanda kake so ka yi selecting za ka yi selecting. Sai na ce wannan
fito da me currencies ɗin da za ka yi trading a kai, ma'ana abin da za ka shiga kai trading a kai. To kowanne kake so, misali yanzu sai ka ce boom ɗin nan za ka shiga. To misali na taɓa boom 1000, na ce chart ɗinsa nake so na shiga, na shi sai ka taɓa chart, kuma chart ɗinsa. To ga chart ɗinsa kamar haka, chart ɗinsa kenan. Sai in dawo baya again, misali daga nan na ce wannan volatility 100 order nake so na yi, sai na taɓa new order, na taɓa new order gashi ya nuno ma inda za ka yi selling nan kuma buy, nan kuma lot ɗinka inda za ka sa lot kenan. Idan kuma ba shi kake so ba, kana so a nan, kana so ka canja market ka yi buy a wajen ko selling, za ka taɓa wannan alamar sign dollar sai ka taɓa shi, za su fito ma gaba ɗaya wa'inda kake so. Kowanne ka taɓa zai canja a cikin market ɗin, za ta canja kuma lura da shi ta canja a nan. Muna sake taɓa wani, za ta sake canja. Gashi idan kuka duba shi ya canja nan wani, so shi ma ga sell kawai a nan za ka iya sell da buy ɗinka. Nan wajen sa lot ne, lot ɗin da kake so ka sa a nan wajen. Idan kuka duba gashi wajen sa lot, idan kuka duba gashi nan 0, idan kuka sa kana masu da arrow ɗinka a nan, sai ka sa misali 1, zai soya ma 0.01, sai ka yi buy ko selling, za ka taɓa buy gashi nan a ƙasa, buy ko selling, kana sa sai ka tafi buy ko selling. Wannan ma da kuke gani akwai aikin su, insha Allah wajen za mu yi gashi nan kuka duba market execution, market buy, mid, selling, stop, buy stop, sell stop, buy stop da kuma sell stop. Kowanne yana aikin sa idan kuka duba kowanne, insha Allah wajen za mu yi su suma sannu sannu. To yanzu gaba ɗaya kun dawo baya, wannan kenan. To idan kuka zo kuma kan nan, wannan abun saka wannan kenan shine chat, ba sai ka shiga ta nan ba, kana taɓa nan zai nuna ma chat na Google. Wannan kuma shine ɓangaren da za ka ga balance ɗinka, wannan real account ne kuma ba komai, za ka ga balance ɗinka. In buy kai za ka ga suna tafiya a nan, in selling ne za ka ga suna tafiya a nan, buy kai suna haka. Wannan kenan. Sannan wannan secondary shi ne total profit ɗinka da ka samu a nan wajen, order ɗinka da kuma date ɗinka. Wannan kuma shi ne kowanne a wanda kai trade, kowanne idan ka shiga za ka ga abin da ka samu a misali kamar yanzu haka time frame kenan, wayannan time frame su ne time frame. So amma zai ɗauke mu lokaci, insha Allah next video mu shi za mu yi magana a kai. Wannan abin da kuke gani ma'ana time frame shine time frame na MetaTrader 5, yadda ake aiki da su daga kan wannan amfanin su, yadda ake saita su. Insha Allah next video za mu yi bayani akan yadda abubuwan sai. Sannan wannan da kuke gani, wannan alama kamar F ɗin da kuke gani a nan wajen, idan kuka shigo kan nan kamar yanzu nan misali wannan abubuwan
ce za mu yi bayanin su don mun zo yin time so za ka iya saita misali daidai nan tana zuwa daidai wajen sai ka zo ko sell za ka yi next kuma shi ne idan za ka katse shi kuma bakin ka sa shi kuma haka ka taɓa nan ɗin idan za ka fitar da shi misali sai ka sake taɓa shi again sai ka sake taɓa shi zai fita kamar haka ya fita next kuma wannan alamar wannan sanya da wato shi ne zai nuna ma karatun da kake so ka tare kuma sai ka koma kan wannan ka taɓa zai shi chat da market ɗin take sai ka yi wannan selling take ko buy kun ga wannan selling take idan kuka duba za ku ga selling ne after kuma bayan ta buy amma wanda arrow ɗin yake kanta idan kuka duba selling ne yake tafiya duk wannan kasuwar selling take idan kuka duba kuma next shine wannan idan kuka duba shi za ku ga wannan alama kamar square ɗin nan haka guda biyu ɗaya goya ɗaya to shi kuma windows ne za ka iya yin chatting za ka iya yin traders za ka iya yin trading a chat biyu wannan daban different trading za ka iya yi at the same time misali yanzu idan ka taɓa shi zai nuna ma haka sai ka zo sai ka taɓa nan misali kamar nan sai ka taɓa new windows zai buɗe ma yanzu ba ku ga kana taɓa new windows zai kawo ba idan kuka duba za ku ga volatility nan idan kuka duba za ku ga nan 25 ne nan kuma 101s ko idan kuka duba za ku ga 101s 25 to kowanne kake so za ka ga yanayin market ɗinsa za ka saita shi daga kaya market ɗin da wannan market ɗin take kowanne za ka iya mai buy ko selling in buy sell ko selling ne za ka taɓa nan kowanne kake so ka yi za ka taɓa sai ka yi buy ko selling a jikinsa misali wannan za ka taɓa shi sai ka je ka yi buy ko selling a kansa idan kuka duba volatility 100 a nan volatility 100 after shi ma wancan idan ka koma baya wannan shi ne a kuma 25 shi to amma kowanne in kana so ya nuna maka sai ka taɓa shi kowanne in za ka shiga sai wannan shi za ka yi trading at the same time you trade at the same time different trade at the same time shi ne to duk za ka iya haɗa wannan idan kuma kana so ka goge shi sai ka sake taɓa kana so ka sauke haka kana taɓa shi kamar haka misali za ka iya sa kowanne kuma za ka iya mai da shi misali yanzu yadda za mu taɓa misali kana so ya zama tomi a horizontal ne kamar haka kun ga yanzu yana a horizontal haka a kwakwance kenan to in vertically kake so ya zama to zai zama a tsaye idan kuka duba za ku ga ya zama to a tsaye wannan ma a tsaye shi wannan amma an fi yin sa horizontal saboda ya fi daidai ya fi ba da shape na trading sosai da sosai ya fi ba da shape ne za ku iya sa shi a horizontal shi ne zai kwanta idan kuma kana so ka cire guda ɗaya daga ciki ka bar iya guda ɗaya sai ka sake taɓa dai alamar wajen kamar haka kana taɓa haka sai ka danna sai ka yi cike wannan box tick kowanne kake so ya fita sai ka taɓa misali wannan nake son na cire wannan da sai ka zo sai ka danna wannan remove ɗin kana taɓa shi zai fita remove ga fita ya dawo single guda ɗaya to wannan kenan shi ma kenan shi kuma next amfanin wannan shi ne inda za ka shiga ka yi buy ko selling shi buy ko selling shi buy ko selling sai next yadda za ka yi buy ko sell yanzu ba mu idan kana so misali yanzu kana cikin trading misali demo account ne kake sai ka gani ya kamata ka ɗora account ko account ne ce kake da ya kamata ka ɗora demo sannan next before mu je wannan ka ga yin
volatility, time index duk za ka iya caccanja kowanne kake so. Gashi boom, volatility 75, da kuma again dai time index 50 index. Sai ka gani misali sai ka ce buy take, za ka zo daidai nan misali sai ka taɓa buy, sai ka saita lot ɗinka a nan, lot ɗinka daidai nan nan ne ake saita 0.2 misali bara na sa 2, 0.2 sai na sa buy, kun ga ta sa dot buy kenan. To a nan ne za ta dinga nuna ma cewa faɗuwa kake ko kuma riba kake. Dama duk market idan ka shiga za ta fara baka loss before ta shiga riba. Idan ka shiga a daidai za ta na raguwa har ta je inda yake faruwa, inda za ka katse ta da riba ne ko kuma da faɗuwa. Don ka duba ga inda muka shiga market ɗin mu. So kun gani a nan a 1 hour buy take, sannan a nan kuma selling take. Haka abin yake dama, kowanne za ku ga yadda amfanin sa yake. So misali sai ka ce ribar da take baka ta isa haka, kana so ka katse kasuwa sai ka zo sai ka ja nan gefen haka. Shi ne yadda me za ka katse kasuwa ka tafi inda kake so ka tafi. Wato ka katse sai ka zo haka, wannan abin zai faru. Wannan amfanin sa shine na katse kasuwa. Wannan na yin bolting din wannan da na yin bolting din market din. Wannan kuma dama na goge inda suke ko na wani already na yi bayanin sa. Wannan kuma na chatting da zai nuna ma chat kowanne da aikinsa. Kun ga kasuwa ta dawo normal. Idan kana loss za ku ga nan jikin screen ɗin wayar ku ya yi ja da saman nan haka. To in kuma selling ne za ku ga me ya canja color, ya koma kamar yanzu kun ga ai ta shiga profit ya canja color, yanzu kuma tana loss ya canja color, ya canja ja. To haka abin yake. Misali sai ka ce profit ɗin da take baka ya isa, ko kuma mai ribar da take baka ya isa, ko kuma a haka don kuka duba nan kafin ka rufe market a ƙasan nan gashi nan close profit shine za ka rufe kasuwa. Sai na ce ta ishe ni ribar da take ba. Kun gani na kashe kasuwa, to na ƙaru da nawa? Zan zo nan wajen na duba gashi wanda na yi trading ɗinsa yanzu. Idan kuka duba a nan ƙasan za ku ga na fita da 0.14 dala. Shi ne wannan amfanin sa, yadda ake kashe